Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Muhammad Yusuf Jaiye, kamar da ku sani a cikin wannan channel din wato Minha Hausa TV da take kawo muku dauki makarantun da suke duniya gabaki daya, ko kuma ce jami'o'i ko kuma ce universities da suke fadin duniya gabaki daya. A yau a wannan bidiyon na kama yan uwa wata makaranta ne wanda take Saudiya, amma kuma suna gabatar da karatun su ne a online ga masu son su koyi Larabci. Wannan wani daban ita ce wanda ake ce ma Saudi Electronic University. Sun dauki kawo muku karatu ne a online, wato a yanar gizo, kyauta ba tare da ka biya kuɗi ba, domin koyi Larabci, domin su san cewa hakan zai taimaka maka ta barori da dama ga wanda yake so ya iya Larabci. Kamar masu neman makarantu a kasashen Larabawa, zai taimaka maka sosai in dai har baka iya Larabci ba. In kuma ka iya, zaka ƙara ƙwarewa akai. Wannan makarantar ƙayatacciya ne domin sun ƙayata karatun su yanda zaka yi karatu a online ta hanya mai sauki ba tare da ka sha wahala ba, domin su baka ilimi kyauta. Su bai babban burin su shine a ce ka iya Larabci, wanda ana karanta Alkur'ani mai girma ma zaka rika jin wasu abubuwan da ake faɗa. Da haka nake roƙon ku da farko dai jama'a, duk wanda wannan shine shigowar shi ko kuma zuwan shi wannan channel din na farko, dan Allah ya taimaka ya danna mun subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma ya yi min liking da ya min sharing din wannan video din domin kowa ya gani ya amfana. Duk wanda yake so ya ga yanda ake cike wannan makarantar, yau zamu nuna muku yanda ake cike wannan makarantar a online, hanya mafi sauki. Ka biyo ni cikin wannan video domin ka ga yadda zan cike wannan makarantar. Saboda haka kai tsaye mutum zai zo Chrome ne, idan ya zo browser sa zai danna wannan link din da kuke gani wanda zamu ajiye muku a ƙasan wannan bidiyo din. Kai tsaye mutum zai to nan wajen gefen nan inda aka sa a tasjil din nan, zai bude mai. Idan ya bude, za ku ga farko nan ya sa al-ismul awwal, shine wato abin nan first name. Misali yanzu a ce ni sunana Tijjani, to zan je in saka ne a wajen. Sai nan wajen al-ismul akhir, last name, misali Sagir. Sai albaridul electronic, email din mutum wanda kai tsaye za su tura mai message ne, za su activating ɗinsa. Za ka sa email, wacin mutum ya sa email ɗinsa zai ƙara zuwa ya confirm ɗin email ɗinsa. Saboda haka kai tsaye kamar yadda kuke gani, idan mutum ya sa email ɗinsa zai zo wajen al'umur, wato shekarun mutum. Misali za ka sa shekarunka ne a wajen. Sai wajen aljins ɗin nan, shine mutum namiji ne ko mace, kamar yadda yake a mail a nan wajen, to haka za a bar shi. Sai wajen lugatul yare na mahaifiya, wa yare wanda yake na ƙasa, za ka duba ne, ka duba ka ga akwai yaren ku a ciki. Idan babu yaren ku, to sai ka duba wani yare ne. Yanzu kamar mu a Najeriya, English shine kamar foreign language ɗinmu, saboda haka mutum zai iya sa English a nan wajen. Saboda haka sai nan addaula, shine ƙasa, country, mutum zai zo ya zaɓi ƙasarsa. Kamar yadda kuke gani. Sai mustawa ta'alim, wato matakin karatu na mutum. Za ku ga akwai jami'i, akwai sanawi, akwai ibtida'i da sauransu. To mutum sai ya zaɓi wani mataki yake. To yanzu misali za mu ɗauki mataki na secondary ne. Sai nan wajen addafi' min at-ta'allum, wato abin da yake motivation ɗinka wajen da kake so za ka koyi, misali wannan yare na Arabic ɗin nan. Misali sai zan iya ce musu to understand the Quran, domin na fahimci Alƙur'ani, shi yasa nake son na ga na iya Larabci. Saboda haka kai tsaye za ka yo ƙasa. Sai wajen at-takhassus ɗin nan, major, wanda mutum ya riga ya yi a cikin wato karatunsa da ya riga ya gabata. Misali sai na ce science misali. Sai wajen alhatif ɗin nan, number waya, mutum zai sa number wayarsa. Yawwa, sai kuma wannan surar nan, wannan hotunan da ka gani kamar yadda suke a jiki, za ka saka, za ka rubuta a ciki na verification. Yawwa, kamar yadda kuka gani yan uwa, yanzu mun cike wannan pejin. Kai tsaye mutum zai zo nan wajen, zai danna arsil ɗin nan, send. To yanzu kun ga sun ce wannan abin nan da muka riga muka tura na application ɗin nan ya riga ya tafi. Saboda haka yanzu mutum kai tsaye zai koma ne cikin email ɗinsa domin ya ga wannan message ɗin da suka tura mai. Saboda haka kai tsaye yanzu gashi kamar da kuke gani, yanzu sun turo min saƙo a cikin email ɗina. Zan yi activating ɗin shi wannan application ɗin da na ciki. Saboda haka zan danna nan wajen taf'ilul hisab. To bacin ka yi activating ɗinsa, za ku ga nan wajen sun sa idgat huna li bad'i iktibar tahlil mustawa. Kafin su buɗe ma wannan program ɗin ka fara yi, to sai sun yi tahdidin, sai sun gwada matakinka da kake a cikin Larabci. Saboda haka zan zo nan wajen in danna nan wajen kai tsaye. Saboda haka kamar yadda kuke gani
a cikin wato tambayoyin akwai wanda sai ka saurara ne, bacin ka saurara za ka amsa wannan tambayoyin sai ka zaɓa a ciki. To za kai tsaye yanzu mutum zai haka sai ya kunna الهاتف. to sai ya ji kalmar da suka faɗa a nan, to suna so ka saka ta wadda ka ji a cikin abin nan. To kun ga alhatif ne, saboda haka kai tsaye mutum zai yo ƙasa, zai danna next. Sai na biyu shi ma ka saka kalmar da ka ji a wajen. To nan wajen ya ce attajir, saboda haka shi ma zan yi next ɗinsa. في حديقة الحيوان. زار خالد حديقة الحيوانات، شاهد أنواع الطيور المختلفة كالهدهد والعصفور والحمامة والطاووس والكناري، وشاهد حيوانات الغابة كالأسد والنمر والضبع والقرد. أحب خالد الزرافة ذات الرقبة الطويلة، وأحب الفيل الكبير. اقترب من حوض السمك فشاهد أنواعا مختلفة وألوانا زاهية. هذه سمكة صغيرة وتلك سمكة. في حديقة الحيوان. زار خالد حديقة الحيوانات، شاهد أنواع الطيور المختلفة كالهدهد والعصفور والحمامة والطاووس والكناري، وشاهد حيوانات الغابة كالأسد والنمر والضبع والقرد. أحب خالد الزرافة ذات الرقبة الطويلة، وأحب الفيل الكبير. اقترب من حوض السمك فشاهد أنواعا مختلفة وألوانا زاهية. هذه سمكة صغيرة وتلك سمكة كبيرة. هذه صفراء وهذه حمراء وهذه زرقاء مخططة وتلك برتقالية. قال خالد: ألوان السمك غريبة. saboda haka a ciki Khalid yake cewa a cikin wannan labarin da aka kawo alwanu samak, wato nau'o'in wa'annan kifayen, to na farko sun sa ajiba da gariba da jamila. To a cikin kamar yadda yake ya zo a cikin labarin ne, to kalmar gariba ne, saboda haka mutum kai tsaye zai danna ta, bacin ya danna zai danna attali wato next. To yanzu wannan kamar yadda kuke gani yanzu ga wato sif ne a ciki da kaya a ciki. Sai a nan a cikin tambayar sai yake cewa ka zaɓi kalmar da take wakiltar wancan abin da ka gani a nan wajen. To saboda haka kai tsaye za mu zo nan wajen khizana, kamar yadda muka gani shi ne ya dace da wannan hoton da muke gani a nan wajen. Saboda haka kai tsaye za mu danna na gaba kenan. Saboda haka kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu bacin mun gama tura wa'innan tambayoyin, za ku ga sun kawo muku nan wajen sun sa intahal ikhtibar wa tamma irsalin raqam sirri ila baridikal electronic da darajatul ikhtibar. Zai ga abin da ya samu a cikin jarabawar, wato a cikin 100, sannan zai ga wani mustawa ne yake ya dace da shi. Saboda haka kai tsaye yanzu mutum zai yi khuruj ne, zai fita, sai ka je ka duba cikin email ɗinka. Bacin ka duba cikin email ɗinka kai tsaye za ka ga abin da ka riga ka ci na wannan. Saboda haka yanzu gashi na sun riga sun turo min email cewa tamma tahdid al-mustawa al-munasib laka wa yumkinuka ad-dukhul ila nizam al-blackboard bi istikhdam al-bayanat al-atiya. Sun ce wannan jarabawar da na riga na yi sun riga sun maka wannan jarabawar, sannan sun zaɓa min wajen da yake munasib ne da wannan inda zan fara koyon wannan larabcin. Saboda haka zan shiga yanzu wannan baridal electronic, wannan shine email ɗina, wannan kuma shine kalimatu sir ɗina. Zan yi amfani da ita wajen shiga cikin shi wannan blackboard ɗin. Saboda haka kai tsaye yanzu zan shiga. Saboda haka kai tsaye yanzu zan danna. Saboda haka kai tsaye nan wajen username za ka sa wato email ɗinka ne wanda ka yi registration da shi lokacin da kake yin wannan abu. Kamar yadda kuke gani nan wajen kuma shi ma password ɗin da suka turo ma a cikin email ɗinka, kai tsaye shi za ka saka domin ka shiga. Saboda haka sai ka zo nan wajen sai ka danna. Sai dai tsokacin da nake so zan yi a ƙarshe a takaice shine shi wannan, kamar da muka riga muka faɗa, wannan jarabawar ba wai ita ce take nuna cewa mutum zai faɗi ko ba za su ba shi damar zai yi ba. Ko 0 mutum ya ci to zai shiga wannan jarabawar zai yi, saboda ko abin amfaninta za su duba wane mustawa ne, wane mataki ne ya dace da mutum, wanda kai tsaye mutum zai shiga ta blackboard ya fara ɗaukar wa'innan karatun. Da ƙarshe jama'a, kowa ya ga yadda zaka cike wannan makarantar ko kuma yadda zaka apply wannan makarantar ta hanya mafi sauki ba tare da ka sha wahala ba. Dan haka nake roƙon ku kar ku manta da abin da na ga muku a farko, ka taimaka ka danna mu alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Sannan kuma in a Facebook kake kallo na, ka mun sharing wannan bidiyo, sannan kai follow ina, kai like din page din nan domin ƴan uwa gaba ɗaya su amfana. Nagode.